wato mutane abin nan yana ban mamaki, wai a ce wai mace baliga ya shekara 18 ko 17 a ce wai suna yawo har karfe 3 na dare da wani abu, wai a wajen wai filin rescue inda ake zuwa ana zama ana yin sukuwa, ya shi ne fa a gurin saiduwa kai, a nan za a ce za a yi amfani da mace? Wallahi mata ku ji tsoron kawaye. Yanzu wannan yarinya da kuke ganin na kafe ta, ita ce ta yi san yadda ta yaudari kawarta, kamar yadda ake yan acaba a hawo mashin ɗinsu abu da su wani lungun a shaƙe su da kebul a kwace, to ita ma haka sai da suka yi mata, dama can yan iskan ne dai, sai da suka gama da yadda har so 3 sannan suka na tukunta su kwace mata, kuma suka dinga saranta kawai muna tafiya muka ji ana ihu. Allah ya rufe asiri da mota a hannunmu, muka yi kida za ka kalli wando na yadda ya koma karfe 3 na dare, wanda har da 'yan sanda a gurin, ina jin su bi ne da irin motar nan tasu fara irin wacce aka ce ko dan gwata ne wannan dinsu ya gift dinsu a gaban su aka yi wannan aka yi wannan amma saboda mutane ku ba ku kaunar Allah, ita ƴa macen an ji, ita ƴa macen ne yasa ta kasa gaman kanta, in yar mutunci ce ba tana gidansu ba karfe 3 fa na dare filin su kuwa fa, amma mutane ai ka zo kana saka wannan, ita da suka zauna suka sassara ta kuka buskarta suka mata kacce da jini me ta iya aka yi. Kun san da ya muka dauke ta a motar mu, kun ga yadda muka yi da gudu fa na bi shi kan mota, wallahi da na same shi ta kansa zan bi shi ma, kuma ga hoton sa nan shi ma na samu. Dan haka muna roƙon al'umma da gwamnati a samu a dakatar a ci gaba da bincike akan irin wayannan abubuwan da suke faruwa, kuma mutanen nan an san su a gari, yarinyar inda kashe ta kai shikenan zance ya kare. Yauwa dan Allah dan annabi jama'a ku dinga yi wa kanku adalci, kamata dini ba kai tidinin ba ma ake dadana maka tidanan yanzu. Yauwa be careful dan ga wanda ma yazo yana no ai kaza ai kaje ka da ke nan zaka ga barawo aka kama shi a kasuwa akan kaza sai kaga an kusan kashe shi, akan 100 sai kaga an biwa barawo kamar za a yi mai, wasu mawuta suke cinna musu. Yanzu kwanakin nan a watan nan so nawa ana saka a daidaita sau ana kona su a wuta, sai mun tsaya mun gani da za mu yi taimako, sannan kuma gashi in muka sake za a cutar da mu, sannan sai mu zuba ido mu kalle su. Ai wallahi da ya zo ya saki ya bai shiga lungu ba idan ba ta kansa zan ba, Allah ya tsinan. Kuma akwai wani mai gadi guda ɗaya da zan iya nuna kofarsa, wanda yarinyar ita waccan da aka haɗa bakin da ita da gudu ta shiga, tana shiga ya bude mata kofa suka gudu gaba ɗayan su. To wallahi mata ku kiyaye da wa za ku yi kawance. Yanzu dai kun ga abin da yake faruwa, ku ga dai wayannan bayin Allah, ku ga wannan yarinyar, Allah ya sa mu dace. Ko kuma ne ku tafi ku tsina nu mutsiyata, ai yayi definition of character ta ci durin wata karya ka'ida ubangiji ma bare wata character a rolling suka karya. Idiot kawai. Ana gaya muku abin da yake gaba. Yanzu kai in kanwa kace ita wato kun bar ma magana wacce, okay, ita wannan dukan ya fiye muku zafi kenan akan wanda ita aka zuban mata da wannan ubanjinin aka farke mata tsakiyar riga, babu komai, hannun rigar ta ma yanzu haka yana cikin motata. To in ji duk dan karuwar da ya sake ƙara zuwa ibiyon ta bayan fage ice min wai an yi wani abu zan ci tsinin gindin uwarsa, tunda in kanwar kace ba za ka so ai mata haka ba, mutsiyata da dama. Ba ku shiga comment kun yi koyi da mutane ba, duk gashi nan mutane gaba ɗaya a comment abin da suke cewa Allah ya shirya zuri'a, Allah ya saka, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kai me ga kenan ma abin da yace da wadda aka tsara din da wadda ta hada baki da mazan duk ƴan iska ne. Dan Allah me macen arziki, dan Allah me macen arziki take a waje har karfe 3 na dare, har karfe 3 na dare, sannan a kai ki dajin Allah filin sukuwa a dinga sukuwa a kanki. Wallahi duk yan iska ne, kama faɗa eki. Yawwa wannan wata iriyar masifa ce, su kwace mata waya, su amfani da ita so 3, su hana ta ko sisi. Duk da wannan ku cire ya sauka daga shafin addini, yanzu dama ba akan magana addinin ake ba, wannan aka da concentrating akan magana addini. Sun a tsarin kundin alkur'ani shafi na kaza
baka ta kaza kuri na kaza Allah ya wulakanta wanda ya kaza saboda ba ku daga san gaskiya shine za a ce wai bai kamata a mata haka ba. Nan ake kama mata da bullet sun zuba a cikin jarkan manja ko a wani abu za su kai wa yan ta'adda. Wannan yarinya ita ma sai ta zama yan ta'addan nan gaba. Wannan da kuke ganin ta wai karfi 3 dare wallahi iyaye ku sa ido akan ƴaƴanku. Allah ya sa mu dace. Mu dai mun yi na Allah mun yi na Annabi duk kuma dan karuwar da ya saki ya ƙara zuwa yi min sharin din wani abu sai na ci tsinin gindin uwarsa shine kat yawwa. Mu dai mun ga abu kuma mun wannan dan da ba mota mu ma wallahi sai dai su kashe mu. A ce an yi irin wannan artabin karfe 3:30 na dare kuma a resquest inda duk duniya ko da ranar tsoron gurin nan ake filin su kuwa. Mata me kuke nema? Okay, to na yadda abi haƙƙin wacce ita aka zo aka daka, ita kuma wannan wacce aka sassara aka ji zuba mata da wannan jinin da waye da me ku da kuke ta wannan din me za ku yi mata? Stupid. Maryam! Ke, Ali, yi bayani, yi shiru. Ke, kin ga daga ni sai ke karfe 3 dare yanzu da yamu ni babu wata matsala in sallame ki da mun tafi ban fai ba in muka je ban fai na hada ki da madaye idan ba sai kin sha wuya ba dan zina ne ki gaya mana gaskiya ke kika janyo ta kwace wani waya ko waye waye da kuma waya Ba waya a gurin da kana jin mai bar takalmin da ne a mata wanta saran saboda ke kan duru uwar ba wace ce to ke ba a miki ba a guduwa laki tare shegiya irin na shayar nan ba su gari ba buga ba suka ringa buga mu na sun so ku suka ringa duka na kuma sun ce wai sun kai suna cikin dinna wannan ma mai dukan ki ya ciki kun ga wannan baiwar Allah wasu ne suka kai ta za su yi mata fashin waya ita ba su dake ta ba Ina kallo kuma samarin ta ne. kawo mu tafi ai ba su ci gutsun uwar ta miji Wani Allah, Allah. wani unguwa ina ɗaya take Ana ciki ba suna dubgar ta ita. katakon amma ita aka faffasa mata kai ke kuma ya haka Ni duka na ta jawo na amma tana kattan gurin saurayin da muka tsakaninki da Allah ba saka fi an mata da gaskiya to ke Me yasa? kin ga fa sun aka mata kai Ke wallahi sai na shiga waɗannan kes din nan. kuma mutum uku ci ta hana ta kuɗi su mata wannan kallo Ni suka fara dannewa. Ni suka fara dannewa guduwa. to ke bai isa mata me zai haka Dalla akwai setup gutsun uwarki. Ke gutsun uwarki ke kika ga ya ma Ina jigata kuma sun ci mu sun hana mu gudu. a wani hotel ne wannan A cikin nan filin sama. mu je dan Allah. Maryam! ke Ali yi bayani yi shiru ke kin ga daga ni sai ke karfe 3 dare yanzu ga yamu ni babu wata matsala in sallame ki da mun tafi ban fai ba in muka je ban fai na hada ki da madaye idan ba sai kin sha wuya ba dan zina ne ki gaya mana gaskiya ke kika janyo ta kwace wata waya ko waye waye da kuma waya Ba waya a gurin da kana jin mai bar takalmin da ne a ai mata wanta saran saboda ke yasa kan duru uwar ba wanki ba wace ce to ke ba a miki ba a guduwa laki tare shegiya ringa jigata kuma sun ci mu sun hana mu gudu. a wani hotel ne wannan A cikin nan filin sama. mu je dan Allah Ba waya a gurin da kana jin mai bar takalmin da ne a ai mata wanta saran saboda ke yasa kan duru uwar ba wanki ba wace ce to ke ba a miki ba a guduwa laki tare shegiya Kallo ni. Kamar yadda kuke gani dai. Nan a mota muka samu muka saka yarinyar ita wacce aka yi wa abin zamu tafi da ita asibiti nan laptop ɗin ta ce suka so su sace ta kalli yadda suka yaga ta gida biyu. Wayannan mutane Allah ubangiji ya gaggauta muku tona muku asiri su ko kalli gwiwata wandona sai da ya fashe ina wandona zan nuna wandona ma sai da ya fashe
ta shige da gudu cikin filin rescue, to akwai wanda ya bude mata a cikin masu gadin nan tare suke, sai muka ki shiga cikin gurin saboda kar mu je suna da yawan da za su iya kashe mu ma, saboda ita ma wannan kashe tan suka zo yi. Wallahi wannan mutanen cutar wadda suke yi ko ba a ta misaltuwa. Ya kamata a ce gwamnati ta tsaya tsayin da kadi da mun san jami'an tsaro suna iya nasu bakin kokarin. Yanzu irin wannan barnar da ta faru wallahi da tuni sun kashe ta. Gashi karfi 3 dare da wani abu sun yi mata sun kwace mata waya, ashe wannan yarinyar ita ce ta mata sila. To ga hoton mutumin nan kamar yadda muka samu ku shi still a baya, shine wanda ya yi musu wannan abin da shi da wani sai suka gudu, ita ma yarinyar ta bi su suka gudu. To wai irin wai na abubuwan wai suna faruwa, mutane suna shiga comment section wai suna wai an zalunce ta an yi saboda tsaba ku karnuka ne ku buku duba wacce aka zubarwa da jini ba, aka zo aka so ma kashe ta a kwace mata waya ko, wanda wallahi ba dan muna nan ba sai sun kashe ta. Ni da na bi su da gudu ga faduwar da ne, wai kuna magana banzaye da bakwa kishin al'ummar ku irin wayannan a tagarin. Yanzu wannan inda rana ne ba wuta za a sa mai ba, barayin alai sau dubba ga sunan an sa musu wuta ba sun kone, saboda abin ya zo ƙarshe ya ishi mutane. To Allah ubangiji subhanahu wataala ya bayyana wayannan kafira, dan su wayannan kafirai ne ma wallahi. Allah ya iya mana, Allah ya ba gwamnati ikon cika alƙawari.